Elephant wato giwa wata halitta ce mai girman gaske a fadin duniya mai kafafu hudu wanda suke da kauri da girma. Suna kuma da manya-manyan kunnuwa guda biyu da gajeriyar jela da kuma hauren giwa wato hancinta wanda take amfani a matsayin hannu wajen ciro ko daukan abu ko sha ko kuma furzarwa. A cewar masana tana furzar da ruwan zafi ta hancin nata wanda da ruwan zafin da take fitarwa wasu masana suka ce take amfani wajen korar namun dajin da suka kawo mata farmaki. Zakuna da kuraye da kada na kaiwa giwa hari amma mafi akasari sun fi kaiwa ƙananu hari ba manya ba. Giwa idan tana tafi ba ta waiwaye a cewar masana, giwa na tsoron bera da ƙudan zuma. A duk ranar duniya giwa na fitsarin galan 12 zuwa 15. Giwa dabba ce da bata da saurin mantuwa, sannan suna yawan kuka a tsakankaninsu, wanda hakan yasa wasu masanan ke tunanin da wannan hanyar suke amfani wajen magana da junansu. Sannan an yi ittifaƙin cewa giwa na da tsawon kwana inda suke kwashe kimanin shekaru 60 zuwa 70 a doron duniya. Suna kuma da makabarta domin masana sun gaskata hakan ta hanyar samun tarin ƙasusuwan giwaye waje guda ba sau ɗaya ba kuma sau biyu ba. Mafi akasari ana samun giwaye a ƙasashen kudu da gabashin Afirka da suka haɗar da Botswana, Zimbabwe, Tanzania, Kenya, Namibia da Afirka ta kudu. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha S.Meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.